So bayan ɗan wani bincike da na yi akan hanyoyin da mutum da yana samun traffic a website ɗinsa ko smart link ko affiliate link ɗinsa, a wannan bidiyon ma na sake samo muku wani sabon hanyar da za ka samu traffic a cikin smart link ɗinka na Monetag. Wanda duk wani trick da za ku ga na kawo muku a wannan channel ɗin sai na gwada shi kafin nake kawo muku. Wanda sanadiyan haka ne ma garin nemo muku wani trick har na yi losing account ɗina, ɗaya daga cikin account ɗina na Monetag wanda akwai sama da dala 200 a cikinsa suka mun banning ɗinsa sabida dai domin na samo muku wani tricks yanda za ku na samun traffic a website ɗinku. So amma never give up in life. So wanda a wannan bidiyon na sake samo muku wata sabuwar way wanda na tabbata idan ka gwada wannan hanyar za ka samu kuɗi a cikinsu sosai. Abin da kawai kake da buƙata shine ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci komai yanda yake. Abin matsalar da ake samu shine mutum baya tsayawa ya kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, daga baya kuma sai ya zo same ka ta DM yana tambayan ka ya dai kaza ya dai kaza. So abin da kawai za ka yi ka tsaya ka daure ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci komai yanda yake. Ka yi yanda na yi a wannan bidiyon domin kai in ka ba ka fara samun kuɗi ta wannan hanyar da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon. Amma kafin nan ina roƙon ku da ku danna min alamar subscribe, ku yi like ma wannan bidiyon, ku yi share ɗinsa domin 'yan uwa da yawa su amfana. Abu na farko da kake buƙata shine kasance kana da Monetag account. Idan baka da shi akwai bidiyon na yanda ake creating account a cikin Monetag. Za ka iya zuwa ka yi creating account a Monetag. Bayan ka yi creating za ka shigo za ka zanna wajen smart link wato direct link kenan. Idan ka zo za ka yi creating new direct link. So for now ni ina da ma link, idan baka da shi za ka iya creating new direct link. Gashi nan za ka danna kansa ka yi get tag ɗin nan, so za ka yi creating na new direct link kamar haka. So yawwa kamar haka. So for now ni ina da link har guda 2 wanda da su ne zan yi amfani a wannan bidiyon. So idan baka da shi za ka yi creating new direct link. So bayan ka yi, abu na gaba shine za ka je cikin Google za ka nemi wani film wanda yake trending. So wani movie wanda yake trending for now. So akwai wani film wanda na sani na India wanda ake jiransa ya ma fito dai. So film ɗin ya bugu gashi nan Jawan ɗin nan. So za ka zo ka yi search ɗinsa so ba wai lallai film ɗin India ba, ko da fina-finan mu ne ma. So amma da yake wannan method ɗin zan yi amfani da yadda za mu yi targeting mutanen ƙasar waje ne. So ya kasance film da za ka nema ya danganta can. So za ka nemi wani bana wanda zai ɗan ja hankali dai catching attention. So za mu yi save ɗinsa. Za ka je Google ka wannan su bari mu ga ko akwai wani. So wancan ɗin ma dai zai yi wanda muka yi saving ɗinsa a farko. Abu na gaba shine za ka zo cikin Pinterest. Bayan ka zo cikin Pinterest, idan baka da account a Pinterest za ka iya zuwa ka creating account. Nan da na yi bidiyo akan yadda ake creating account a Pinterest. Bayan ka zo cikin Pinterest za ka zanna kan wannan alamar plus ɗin da yake tsakiyar nan. Za ka danna kansa da mai adding new post. Wanda Pinterest ya tara mutane da yawa gaskiya 'yan ƙasashen waje, ana yawan shigansa. To ta nan ne da yake baya trending sosai, amma wannan ne mai kyau. So za ka danna pin ɗin nan. Bayan ka danna alamar plus ɗin nan da yake tsakiya, so za mu yi adding wannan hoton da muka yi save ɗinsa yanzun nan a Google. So sai ka danna next. So bari ya buɗe. So bayan ka danna next gashi nan za mu ba shi title. So nan za ka yi creating na title. So ya kasance title ɗinka ka yi creating title wanda zai ɗan ja hankalin mutane. Kun gane ai, wanda mutane za su wannan. So yanzu bari mu saka Jawan. So bayan ka saka title, he abu na gaba kuma wajen description. So yanzu bari mu yi copying abin da muka saka a title kawai ni na yi amfani da shi a wajen description na post ɗinmu. So za mu saka description. So sai abu na gaba kuma add link. So wajen add link ɗin nan yanzu kuma nan ne da ka saka link ɗinka na Monetag. So a nan da ka saka link ɗinka. Amma website kake da shi za ka iya saka link na website ɗinka a nan wajen. So yanzu abin da za mu yi bari mu koma cikin Monetag mu yi copy na link ɗin kamar yadda kuke gani. So za mu yi copy ɗaya daga cikin wayannan link ɗin. Bai na yi copy ɗinsa.
Wanda in baka da link zaka iya creating na new smart link. So for now ni ina da link har guda biyu wanda nayi creating ɗinsu nake amfani da su. Yanzu bari muyi amfani da guda ɗaya daga ciki. So copy, za muyi copy ɗinsa. So bayan ka copy zaka dawo cikin Pinterest ɗinka, bayan ka dawo cikin Pinterest wajen da aka saka wannan zaka ƙarasa link ɗin zaka sa HTTPS. So kamar haka zaka ƙarasa sabida link ɗinsu yakan zo a wannan ne, so zaka ƙarasa haka sai ka danna go ɗin nan. So bayan ka danna zai kai ka kai testing na link ɗinka, za ka ga zai wuce da kai direct kai testing na link ɗinka ka tabbatar na aiki. So za mu danna kawai add link ɗin nan. Bayan ka tabbata link ɗinka so gashi nan is working, bamu da wani matsala da shi. So add link. So bayan ka danna zaka danna next ɗin nan a sama, zaka danna kansa domin muyi posting ɗin mu muyi publishing ɗinsa for now. So bayan ka danna zai kawo ka nan haka, so bari mu sa place to visit. So let's say post. So yanzu posting ɗin mu yayi publish kamar yadda kuke gani. In muka dawo cikin profile ɗina, so gashi nan. Wanda Pinterest baya da buƙatan wai lallai sai kana da followers, ko da baka da followers ko mutum ɗaya ne a Pinterest, posting ɗinka zai zaga duniya, zai zaga da yawan mutane su gani. So duk wanda ya danna wannan kan visit ɗin yana dannawa kawai za ta kawo shi cikin link ɗinka. So a haka zaka samu traffic ta amfani da Pinterest, wanda idan ka koma ka ɗan bashi wani lokaci kana komawa cikin Monetag statistics ɗinka za ka ga ka yi making kuɗin da baka yi tunani ba. To wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Idan bidiyon ya burge ku kar ku manta da like, follow ku yi sharing ɗinsa domin ƴan uwa da yawa su amfana. Idan kuma akwai mai wani ƙarin bayani ko wata tambaya, za ka iya min magana a comment section, ko kuma ka min magana domin samun reply da wuri, ka min magana a Telegram account ɗina, kana min magana zan maka reply sharply. Akwai kuma Telegram channel ɗina, link ɗinsa a description na wannan bidiyon. Za ku iya following na Telegram channel ɗina domin samun update akai-akai.